Barka da zuwa taskar ɗan Salma. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da kuma ya tsira da amincinsa su kara tabbata. Gafiyayyen halitta farkon ƙaga ƙarshen aiki Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Asabareza wato littafin dafin so. Littafi na biyu. Littafin da ni naku ɗan Salma ke karanto muku shi nake cewa masu wararena. Idan ba ku manta ba, a littafi na ɗaya mun dakata ne a daidai inda ta dakata tana fesar da numfashi mai zafi, ya gane yadda take kokawa da dukkanin ɓacin ranta. Allah sarki, wannan kenan anan muka dakata, to sai kuma ɗaura kawai. Sufi ya ɗaga ma hannu saboda ta masa karamin abin da ni zai faɗa ma na ɗauki mataki, amma ya yi bris ya nuna shi namiji ne mai ji da mazantaka. Ba zan taɓa ɗauka ba ofisa, ba zan taɓa ɗaukar abin da zai rage darajar gidan da duk wacce ka gani a ciki akwai kalar rayuwar da ta kawo ta cikinsa ba. Da mutuncinsu da 'yancinsu na 'ya'ya mata suke neman abin da za su rufa ma kansu asiri da dukkanin gaggar jikinsu. Ya za a yi ka ɗaga ma wacce ka gama sakin goho da ita hannu saboda ba 'ya'ya ba ne, ko kuma don ba a gansu cikin suturtarsu ba? To ni ce suturtar kowace karuwar da ta zo neman abin da za ta ci da matantakarta. Shin kana tunanin zai taɓa dukkanta idan da Shin kana tunanin zai taɓa dubanta idan ta sunkuyawa, in sunkuyawa ta yi kasan fason kafarsa tana roƙonsa ya bata abin da za ta ci, ko kuwa zai taimaka mata a yayin da take halin larura? Saboda haka ba zan yarda ba. Karuwai ma 'ya'ya ne a gare ni. Yadda kalaman take sauka cikin kwakwalwarsa suna zarcewa cikin zuciyarsa da ke wata irin sanyaya ke ba shi mamaki. Tabbas ya gane dukkan zafin da take ciki, sai dai shin ta san haɗarin da ta jefa kansu ciki na taɓa Alhaji Sale? Numfashi ya furzar mai zafi yana kin kallon fuskarta. Kin san wa kika taɓo kuwa? Na sani, sai dai ba mu muka ce ya zo ba har a kai ga hakan. Shiru yayi yana mamakin taurin kanta. Yanzu ina abin da kuka ɗauka suke? Ku dawo da komai, hakan ne zai bani damar sassauta lamarin. Murmushin da bashi da alaka da yanayin da take ciki ne ya kubce a gefen kuncinta. Ta tsaida dubanta a cikin idanuwansa masu cike da fitina, tana kara jin yanda kyankyaminsa ke damalmala ruhinta. Kada ka yi tunanin wannan zai zama damuwa a gare ni, za a dawo da su. Fata na dai ka yi abin da za ka samu wani matsuguni ko yaya ne a zuciyata. Ka yarda da ni, zan iya baka wasu awanni daga lokutana, ko da hakan na nufin mutuwata ne yayin harkar. Ta faɗa da dukkanin zuciyarta, tana masa wani kallo mai wahalar fassarawa. Ya ji bakar maganar da ta gasa masa a ƙarshen zancenta, sai dai shekara 5 ɗin da ya kwashe yana bibiyarta ba zai barta ta kubce a awa 5 ba. Da abin da ya ɗauka murmushi ne yake dubanta. Kwaɗayinsa na kara fitowa zahiri saman mummunar fuskarsa. Ku tafi, na ba da belinku, ki bani awanni 48, zan shafe zancen tamkar shafewar allura cikin kogi. Amma fatana ki rike alkawari dai. Bai san ta zo kusa da shi ba sai da ya ji saukar tattausan labbanta saman goshinsa ta masa sumba. Bai san a wace duniyar yake ba tsakanin sama da kasa. Ya gadi lokacin da ta juya cike da yauki tana mai buga masa kofar saman fuskarsa kamar na dade da mutuwa. Ya faɗa yana kai wa kuncinsa mintsili. A hankali kuma ya shafo goshinsa daidai gurin hannun ya tura duka bakinsa yana tsotso. Allah sarki, wannan kenan. A dukkanin bugu na zuciyarta shi ke mata gizo a saman fatar idanuwanta. A dukkan daga kofin ruwa da za ta yi don ta sha shi ne ke bayyana saman ruwan har sai tana rufe idanuwanta da murmushi. Bata san haka gardin so yake ba sai yanzu da ta tsunduma cikinsa. Tafiya take a daidai lokacin da agogon hannunta ya nuna karfe 7:30 na dare ne ta wanzu a nesa kaɗan da shagon. Lafewa take yi cikin duhun magaribar, tana kara kafe idanuwanta kan kofar.
zuciyarta ke a zalzalarta da ta je ta buga ko zai bude ta faɗa masa abin da ke rayuwarta game da shi. Wani abu ke danna kanta bi a hankali zai fito. Bata san yadda rayuwar limami da karuwa zai kasance ba. Cikin halin shaukin da take ciki ta ji karar kofar na buɗuwa, sannan a hankali ya bayyana da kayansa irin na jiya. Tsaye yayi a kofar shagon yana duban sararin samaniya kamar wanda aka ce ya fito don ya san akwai mai son ganinsa. Nutsuwarta ke neman gagararta, saitawa abubuwan da ke duban zuciyarta game da shi ke neman fasa kirjinta su sa ta zuwa gabansa ta durkusa ta roke shi don ya aure ta. A hankali take jin wani gargadi, wani gardi na cika bakinta, suna zarcewa makogwaranta, suna samun matsugunni a can cikin tumbinta. Hannu ta kai fuskarta cike da ɗimbin mamakin abin da ya sa ta hawaye. Ita Ashana da rabanta da kwalla ta ranar da take nakudar ɗan da ta bari. Kukan na menene take tambayar kanta, tana kara kallon inda yake. A jikinsa ya ji ba shi kaɗai bane a ilahirin gurin, don haka ya sauke kansa a hankali yana mai kurawa inda zuciyarsa ke hasaso masa da ido. Ganin babu kowa ya sa shi gyaɗa kai yana nufar ɓangaren masallacin da yake limanci. Hannu ta miƙa daga inda take ɓoye kamar za ta ce ya tsaya ta. A hankali kuma ta juya fuskarta ɗauke da murmushi zuwa inda ta fito. Allah sarki, satuttuka ta kwashe bata fasa zuwa kofar shagonsa ba don kawai ta hange shi daga nesa. Ita kaɗai ta san maganin da hakan ke mata a dukkanin ruhinta. Akwai wani abu da ke bata mamaki na yadda duk lokacin da ta je shi ma zai fito kofar shagon ya bata lokuta a duban sararin samaniya. Tana ji a kasar ruhinta kamar akwai wata zaunanniyar damuwa da ke damun masoyin nata. Yau ita kaɗai ce a ɗakin da take, ta kori duk wasu abokan harkarta da ta san za su shiga tsakaninta da tunanin mutumin da ta kira da ruhinta. Wani abu ke a zazzalarta da ta je kawai domin ta gansa a wannan farar asubahin. Miƙewa ta yi da sauri, ta hau mai da riga da wandon felen da ake yi a wancan lokacin. Da gaggawa take kokarin ficewa daga gidan. Sautin muryar Sufi ya ratsa kunnuwanta. Juyawa ta yi tana duban abin da take nuna mata na lokaci. Ka'idar gidan ce ba a fita karfe 4:30 na dare. Gyaɗa mata kai kawai ta yi, tana karasa ficewa da sassarfa. Da ido take bin bayanta, tana sane da halin da uwar ɗakin nata ke ciki. Duk da bata furta ba, tabbas alamunta sun gama nuna tana cikin wata irin soyayya mai wahalar samuwa. Kowane ne? Oho! Ya tsina fuska ta yi da ta tuna abin fa bai shafe ta ba. Da dosowarta ta hangi wucewarsa cikin layin da mutane ba su cika bi ba. Kirjinta ke bugawa na rashin sanin abin da zai kai shi gurin. A sannu take bibiyarsa, tana kula da motsinsa har suka iso wurin mai yawaitar bishiyoyi. Busasshen ganyen da ta taka ne ya ankarar da shi ba shi kaɗai ba ne. Ganin ya dakata ya sa ta saurin lafewa a jikin bishiyar da take gefenta. Juyowa yayi yana karewa hanyar kallo. Ganin wata mage ta fice a guje ya sa shi tunanin motsinta yake ji. Sai da ta tabbatar ya nausa ta fito, mamaki na sake kashe ta kan abin da take sa shi kara nausawa cikin daji da bata taba zaton wanzuwarsa a gumba. Da kamshin turarensa da ya cinye dukkanin lissafinta, ta gano inda yake. Zaune yake kasan yar kututturar bishiyar da ta saura ita kadai a fadin gurin. Fuskarsa dauke da wani irin yanayi, yana duban hudajjen saucikin da ke kafarsa. Naira 50 din da ta rage masa a duka duniyarsa yake jujjuyawa, tunaninsa ya cure kan abin da zai yi da ita. Sabulun wanki zai saya ko kuwa abinci zai ci. A hankali ya ji saukar numfashinta, tana mai zama kusa da shi. Kyakkyawan gashinta da iska ke kadawa ya lullube rabin fuskarta. A shekaru da wahala ya bata 3. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ambata yana mai komawa gefe. Ya
ya santa farin sani, yana yawan ganin hotunanta a jikin tazi ko bos. Kuraisha Ashana, tantiriyar karuwar da ta gagari gwamnati ce zaune kusa da shi. Karka guje ni dan Allah, ba shaidan bace ni. Tana jin yadda hawaye ke sauka akan silin kumatinta suna wucewa can cikin bakinta. Allah ya sani ba za ta iya jure kin da zai gwada mata ba, ba za ta iya zama yana kyamatarta ba. Tana jin yadda zuciyarta ke wani irin kumbura. Ba ta taɓa tsanar sa'arta ba sai yau da ake neman tsari da zama kusa da ita. Ita kaɗai ta san yarda kalmomin suka danne duk wani kwarin gwiwar da take da shi. Siririn gyalanta ta sa tana goge hancinta da yake yoyo. Kaddara ce ke sawa ka haɗu da wanda za ka rayu kana fatar kasancewa da shi har ƙarshen rayuwarka. Haka ba ka da cikakken sanin da wa za ka kasance, shi ɗin ko wani. Kuma ba ka da masaniyar lokacin da hakan zai faru, amma na tabbata kaddararka tana nan tana jiranka ka zo. Don haka ka yadda da ni ce, ka kuma ba wa soyayyata damar da za ta samu hanyar shiga zuciyarka. Kai kaɗai wa zuciyar ta sani, ta kuma bata wannan damar. A cikin sautin muryarta yake jin tsoron tabbatuwar tunaninsa. Tabbas wannan kyakkyawar matashiyar a buge take. Idan kuwa ba haka ba, to an yi harka ba a biya ta ba, ko kuma an samu wani kwartan da ya mata mugun dukan da ya datse lissafin hankalin da ke kwakwalwarta ta zo tana masa zancen banza irin na mutanen banza. Na roke ka aure ni don Allah. Ya ji kalmomin sun shiga kunnuwansa da wata irin kowa suna zarcewa can cikin ruhinsa. Bai san sa'ad da ya juyo gaba ɗaya yana kafe ta da manyan idanuwansa ba. Sadda kai ta yi wani abu ta ji na kara sanyaya gudun jininta. Rana ta farko da ta kasa hada ido da wani ɗa namiji. Da hankalina ta kara faɗa, bakinta na karkarwa. Har yanzu kallonta yake kamar mai nazari, sai dai a zahiri idanuwan ne kawai a kanta. Shi kansa da za a tambaye shi bai san kalar tunanin da yake ba. Akwai wani rauni a idanuwanta da ke danne duk wani abu da ke taso masa game da ita. Zuciyarsa ke a zalzalarsa da ya yi ya sallami wannan mahaukaciyar tun kafin masu zuwa cikin gari su fara wucewa ta gejin girmansa ya yi wanwar a kasa. Tun yaushe kika sani? Ta faɗa tun yaushe kika sani? Ya faɗa ba tare da sanin sa'ad da kalmomin suka samar da kansu ba. Tabbas ba wannan ne abin da yake son faɗa ba. Wata 2 yanzu. Menene sunanka? A dukkanin buɗe bakin da za ta yi da irin mamakin da take sake wanzar masa. Bata ma san sunansa ba, take cewa tana son sa. Wani tsaki ya ja a kasan zuciyarsa. Harun Ali. Da gefen ido take kallonsa. Ba auren karuwa bane matsalar, tarbiyar da za ta ba 'ya'yan da ta samu da kai. Me sunanta? Ya faɗa yana mai kin dubanta. Tana jin yadda kalmomin ke ratsa dukkanin bargonta. Tana jin yadda zuciyarta ke wani irin duhuwa. Bata taba tunanin tana da irin wannan hakurin ba. A hankali take kokarin mai da kwallar da take taho mata. Zan yi kome domin na tabbatar da wannan sunan daga rayuwata. Zan bar koma menene domin ka, Harun. Domina, ba domin Allah da ya halicce ki ba, wanda kike karya dukka dokokinsa saboda tsabar shedanci. Wani irin tuba ne wannan? Shiru suka yi na tsawon mintuna. Daga inda yake zaune yana iya jin bugun zuciyarta. Ki bani lokaci, zan yi tunani, zan yi istihara akan lamarin. Bata ce komai ba, ta miƙe har ta fara tafiya, sai kuma ta juyo tana dubansa cike da karaya. Nan da yaushe zan dawo don jin muhallin da nake? Nan da shekara 5. Allah sarki, wannan kenan, kawai ka ce dai baka da niyya. Kuma je zuwa za mu koma baya, wato rayuwar Reza karasa sakin ta yi, sannan yana cikin mummunan bacin ran da zai iya kai ta lahira. Hannunta ta kai ta shafa inda ya shake ta. Tana jin ciwon abin har cikin dunduniyarta da ruwan hawayen da bata san ya za ta hana zubar su ba take dubansa. Karka min haka, Hamaude, ban san ya kake so
na hana soyayyar ka ci gaba da wanzuwa a dukkanin hankali na ba. Kai kamin alkawarin ba za ka taɓa bari na ba, ba za ka taɓa duban wata da zuciyar da ka danka min ba. Ka tuna kyakkyawar ranakun da suka shuɗe, kana sake tabbatar min da hakan? Ban taɓa sanin ki ba. Ya faɗa yana cike gurbin da ke tsakaninsu. Tana jin yadda hucin zazzafan numfashinsa ke ratsa duk wani tsiron gashi na fuskarta a kan idanta. Jijiyoyin goshinsa ke wani irin kumbura da ɓacin ran da bata taɓa tunanin yana da shi ba. Ban san da wani kalar yare kike so na maimaita miki kalmomin da tun safe ya ci a ce kin haddace su a wannan tosasshiyar kwakwalwar taki ba. Shekara 5 na yi ina da kwan soyayyar Fakariya a cikin raina. A shekara 5 ɗin nan ban san wata alaka da ta haɗa ni da Najeriya da zaki ce na yi wata watsatsiyar alaka da ke wai so ba. Idan kina yi ne don ki raba ni da wacce dukkan numfashina na cikin ruhinta, ba zan taɓa bari ba. Ba zan taɓa yarda wata jahilar karuwa irinki ta shiga tsakanin jini da hanta ba. A hankali yake faɗa, a hankali kuma zantukan ke wucewa can cikin kunnuwanta da wani irin shiru da ke hana gudun jininta. Idanunta ta lullube, ta gagara sanin kalar tunanin da take kan kalmomin da ya watsa mata. Tsoro da firgici take ji na kewaye dukkanin wani sashi na jikinta. Ta gama sakankancewa da komai na Hamaude ba cikin hayyacinsa yake yi ba. Akwai wani abu mai girma da ke rayuwarsa wanda ba za ta taɓa nutsuwa ba sai ta gano shi. Da kike cewa kin san ni tun ranar da kika fara shiga gidanmu, to a bar shi ma a ina kasar kika je. Yanzu ke a tsohuwar basirarki ni zan iya buɗe baki na furta wa yarinya da ta ɗora ma mahaifina tsinin bindiga kan abin da yake hakkinsa ne so? Kina tunanin idan da na sani zan iya barinki da numfashin da zaki sake wanzuwa a gabana? Ke a cikin mahaukata wani layi kike ne wai? Wace irin ƙwaya kike kwankwada da ta mai da ke cikakkiyar mahaukaciya haka? Zuwa yanzu firgicinta ya gama cike dukkanin wani gurbi da ke jikinta. Makogwaranta ya bushe, ruwan hawayen da ke sauka saman labbanta sun kafe. Kakkarwa take yi, tana jin yadda labbanta ke datsewa. Magana take sanye amma ta kasa. Idanunta ta tsaida akan shi, tana ganin girman kiyayyar da ke barazanar tsinke numfashinta, tana ganin yadda gaskiyar zantukan da ya faɗa ke fitowa baro-baro saman fuskarsa. Yar idanuwansa ta hangi tsayuwarta, da gaggawa ta waiga, tana dubanta akan kafafunta da ke rawa. Ta karasa gare ta. Me kika masa? Tana ganin yanda murmushi ya fito saman labbanta. Kewaye ta yi zuwa gare shi, akan idanta ta shige cikin da take matukar kauna a dukkanin rayuwarta. Ruhi, wannan me take anan? Tsoronta nake ji, ka ce ta tafi. Tun ɗazu nake jin maganganun da ke hana ni bacci. Ta faɗa tana cusa kanta tsakiyar kirjinsa. Idanunta na kafe kan reza da wani irin kallo mai tarin ma'anoni. Kin ji abin da ta ce ai? Ki koma inda kika fito ta hanyar da kika shigo kafin zuciyata ta kwashe ni na fara barin makauniya da ke anan gurin. Ruhi, bana so kana daga murya kan abin da bai kai ya tsaya a fuskarka ba. Tun rana na faɗa maka tana ɗauke da ciwon haukan da ke motsa mata lokaci zuwa lokaci. So don't worry about her midness. Oh yeah. Akan kafafunta da suka gagara ɗaukar nauyinta, ta yi zaman dirshan. Ruhinta da gangar jikinta sun ki gaskata abin da take ji take gani. Wai ita Fakariya ke gogawa ciwon hauka? Abu ne mai girman da ba za ta taɓa yafewa ba. Ba zama na ce ki anan ba. Ban san adadin sabulu da turaren da zan konar wurin canza nasarar da kika cika ɗakin da ita ba. Najasar da kika cika ɗakin da ita ba. Na tsani ganinki, na tsani warinki da ɗakin kike yana haddasa min tashin zuciya. Ki ɓace min da gani na ce.
akan duga-duganta ta miƙe tana dosar tagar da ta shigo. Ba za ta iya jure kara sakanni biyu tana ganin fuskar su da ke cikin ta juna ba. Hakan zai iya karasa zuciyarta da jinin jikinta ya daɗe a daskare. Da gaggawa take tafiya cikin takunta, ganin tagar na kara mata nisa. Ko da wasa kada ki sake gegin shigo min gida, wallahi kin ji na rantse da hannuna zan raba kanki da gangar jiki. Ban ga dalilin ki na ci gaba da rayuwarki a halin yanzu ba. Bata iya furta komai ba, amma tana jin yadda wani nauyi ke sake danna kirjinta, tana jin yadda kalamansa ke tsintsinka mata zuciya. Suna zarcewa tun cikin kwakwalwarta inda ba za su taba gogewa ba. A haka ta karasa dira dandar gaidin din. Da lalube ta karasa inda Smoli ke jiranta, tana ta kaimo cikin tashin hankali rashin ganin wargijiyar tata a kan lokaci. Da kallo guda ta hangi rashin nutsuwar da ke tattare da ita, don haka ta yi saurin tallafo ta zuwa cikin motar. Karki kai ni gida, kai ni inda muke zama da Hamaudi, ina son jin iskar wurin. Kalmomin da suka fito a kakkarye zuwa kunnen Smoli. Ma, dare ne fa, ki hakuri Smoli, ba na son abin da zai takura zuciyata don Allah Smoli. Smoli take kwatantawa a kasan zuciyarta da ke jinjina girman kalmar tun tashinta da reza. Yau ne rana ta farko da ta ji magajiyar tata ta ba da wani kalma wai hakuri. Me ya canja ta haka? Ta tambaye kanta. A hankali kuma ta ɗaga kafarta ta hagu, tana miƙewa da gudun ka'ida zuwa inda aka umarce ta. A daidai inda ya saba zama, ta ɗosana nata duwawun. Shiru ta yi, tana jin yadda sanyin kogin ke ratsa duk wata hudar gashi ta jikinta. Cikin talatainin daren da sanyin asuba ke kara busowa. 'Yan kananun duwatsun masu sheki ta ɗebo tana jujjuya su. Na sani shi ya tara su don kawai idan sun zo jikin kogin ya dinga jefawa suna bashi sautin da yake so. Hancinta ta kai su, ga mamakinta har yanzu kamshin Hamaudi bai bar jikinsu ba. A cikin kwakwalwarta take ganin ranar da ta canja duk wani taku na rayuwarta. Tana tunanin shekarun baya da suka wuce, dalilin da ya sa rayuwarta ya hargitse. Tunanin za mu shiga. Shekara 2 kwarara suka kwashe suna shirya yadda za su shiga gidan Alhaji Nawazuddin Sharif. Babban attajiri ne mai yawan kyautar da ke firgita 'yan uwansa attajirai. Kwangila mai girma suka samu daga hannun kaninsa Awwal Sharif. Fakariya ita ce ta kawo shi, ita ta fara ɗora su kansu amince da zancen yayi musu alkawarin idan komai ya tabbata zai mallaka musu kamfanin da suka shafe shekaru suna kwakwarsa. A haka suka yi yarjejeniyar, a haka kuma suka fara shirya yadda za su shiga tun daga ranar. A yau din da za a yi tafiyar take jin abin na fita a ranta, wani irin doka kirjin take yi lokaci zuwa lokaci har suka gama saka manyan hijabansu. Fuskarta bata bar nuna zahirin damuwarta ba. Idan kin san tafiyar nan ba za ta zauna a ranki ba, ki hakura Reza. Za mu kula da komai, ni da Lulu ke kin sani. Fakariya ta faɗa tana kafe ta da ido. Fuskarta na nuna damuwar ganinta babu walwala. Karki damu, komai zai zama daidai idan muka ɗau hanya. Good 2 years fa Re, kin sani ko ina faduwa don ciwo ba zan iya barin su wuce haka ba. Wannan karam da murmushin saman fuskarta ta faɗa. Ba na son matsala ne. Fita ce wacce ba ta bukatar kowane irin tunanin rayuwa. Nasara nake so, mu ajiye ranmu Reza. Ba irin gurin da muka saba shiga bane wannan. Bari ki gani, nayi gaba, ta faɗa tana cusa bindigogi 2 a tsakanin ƙugunta. A cikin muryarki nake gane girman tsoron da ke zuciyarki. So, ke ya kamata ki zauna. Wane ne Nawazuddin Sharif da kike ta jinjina shiga gidansa? Ta karasa tana ficewa daga ɗakin, sauran mutum 5 ɗin na rufe mata baya. Karfe 9:30 a hankali take kwankwasa gate ɗin har zuwa lokacin da ta ji takunsa yana buɗewa.
Hey Jijos, karkarfan katon mutumin ya karkarfan katon sojan ya faɗa yana yin baya ganin mutumin cikin bakin abu tsaye a gabansa. A sannu ta yaye duka hijabin ta bayyana a gabansa. Idan ka ɗauke pant da bure babu wani abu na jikinta da ke suturce. Kallonsa take da murmushi kwance saman kyakkyawar fuskarta. Oh, kin tsorata ni fakari. Sai kuma ya waiga kamar mai jin tsoron wani ya ji su. Dakin sai in zo ai. Alhaji na garifa ya faɗa yana tanɗe bakinsa tamkar kurar da ta shekara ba nama. Ka sani ba zan iya jiranka ba, ina jin idan ban zo na ganka ba ba za ka sake jin ina numfashi ba, amma tunda baka so bari na ta juya da wani irin taku da ya mantar da shi inda yake. Gaba ɗaya ya jawo ta yana lasar dokin wuyanta da wani irin gurnani. Jikinsa kawai rawa yake, yana kokarin zare belt ɗin wandonsa a idan duniyar. A hakan ta watsa masa kakkausar hodar da ke hannunta, a hakan kuma ya dinga kasa har ya watse a dandaryar wurin. Amfaninsa da ya yi na shekara 2 na binsa inda yake. Fito ta musu suka fito daga inda suke ɓoye, da sassarfa suka karasa cikin gidan. Allah sarki, wannan kenan. Dama fa na gaya muku sai dai ku jure, akwai kwan gaba akwai kwan baya. To yanzu za mu ɗan je kwan baya can makuwa. Ita ko Ashana idan ta ce ga yadda kwana 5 ɗin suka wanzu gare ta, to ta yi karya. Kawai rayuwa take tana nesanta kanta da shi zuwa adadin shekarun da ya ɗiba. Tana jin yadda naman wuyanta ke narkewa suna fidda duk wani kashi da ke ɓoye cikinsa. Ruwa kawai idan za ta sha tana jin ɗanɗanonsa na canzawa da gaba ɗaya damuwarta. Ba za ka kashe ni ba, take furtawa a kasar ranta. Tana miƙewa akan dugaduganta zuwa ma'ajiyar kayanta. A hankali take birkice kayan tamkar wacce ke dakon ƙwayaye cikin jikinta. So take ta samu abin da zai suturta ta, so take ta je masa yadda zai gane girmansa a rayuwarta ya kuma jikanta. Za ta canja domin sa, za ta bar koma menene in dai har zai hana ta samunsa. Ya yarda an yi zuciyarsa ne kawai domin ta hana ta dukkan wani mummunan aiki da ke kewaye da ita. Da kyar ta lalubo ayabar da bata san adadin ranakun wanzuwarta cikin kayan ba. Ita kawai burinta ta saka abin da zai yarda da dukkan kalamanta. A haka ta zira ta fita. A hakan kuma duk wata halitta da ke tsaye gurin ta girgiza da canjawar Ashana. Abu ne da babu mahalukin da ya taɓa aikatawa tun samuwar gidan. Shimi da wando, miniskirt da t-shirt shine shigar gidan. Doka ce mai karfi da karyata daidai yake da ka yi tsalle ka faɗa rijiya gaba dubu kana nutso don makar a ganka. Ko da duma ba a yi daka ajiye ba. Idan ka matsu da ibadar me ya kawo ka aikata zina? Idan ka matsu da ibadar ka yi ta a waje, ba gidan da najisarsa ta yi girman da ko kare baya iya zama cikinsa ba. Wannan ce babbar farillar da ake karantawa duk wani da zai shigo. Haka suka tsare ta da idanuwansu, zuciyoyinsu na kokawa, labbansu na motsawa, sun gagara furta abin da suke so. A hakan ta ɓacewa ganinsu, tana barin zuciyoyinsu ɗauke da tarin tambayoyi. I think she's in love. Takunta bai nuna HIV da muke zato ba. Linda ta kira ta a kausashe, tana buɗe manyan idanunta saman kewayayyar fuskarta. Yaushe kika yi ilimin gane HIV a takun ɗan adam? Stop this nonsense. HIV kike so ki ce min tana da shi? Watsatsiyar mutuwarta nake son gani cikin idanuna. For good sake, kina kira min wani so. Ciwo ne shi? I swear, I say he late in the night crying.
She was crying out loud, calling a name like Harun. Leave me, she is deeply in love. Kallanta take, idanunta cike da tsantsar firgici, fuskarta na juyawa daga bitil zuwa wata halittar daban. Tana jin yadda gumi ke saukowa tun daga karshen gashinta yana zarcewa can cikin jikinta. Kanta take girgizawa, tana takawa a hankali, tana tunkararta. Ta warto hannunta da karfi zuwa cikin ɗakinta, ta bugo kofar da dukkanin kwanjinta akan fuskar Sufi da take bin su da kallo cike da tsarguwa. Dube ni nan, ta faɗa a kakkause, tana jijjiga kafaɗar Linda. Allah sarki, wannan kenan. Zan dakata a nan, sai kuma haɗa kawai a cikin littafi na 3 don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta da sunan labarin namu, Asabareza. Lakabinsa kuwa Dafinso. Kada a manta da subscribe, sannan a danna kararrawar sanarwa da likes, alamar karin gwiwa. Ku huta lafiya, sai mun haɗa littafi na gaba kawai.